a duba halayenmu. Abuwan ma'aikin Allah halinku ne ba a yi fansa ba. Ban san rai da jiki har ruhi na ba ku shugaban adalci. Ayyukan da na yi na lada duk dai da bayawa mai ƴanci. Na ba ku su ku karba si da duk dai da kun wadatu maceci. Ko kuke bautar malici tun ba lada da tukuri.